Ya Ubangiji na, yau halaka ta same ni. Yusuf shin bai fada cikin rijiya ba? Kun ji karar faduwarsa rijiya? A'a, ba mu ji ba. Shi amana ce ta ɗan uwana Yakub, yau halaka ta same ni. Me ya faru ne, ki magana mana? Me ya samu Yusuf ne? Na kasance ina cikin ɗaki ina wasu ayyuka, yara kuma suna wasa a wajen gida. Sai yara suka shigo ɗaki a guje suna ihu. Da na tambaye su sai suka cewa Yusuf ne ya ɓata. Ke muna neman Yusuf kina ta kuka? Ke ki tsaya. Kina da wani guri mai duhu a cikin gidanki? Akwai a can gaba. Ya Ubangiji na. Yusuf ba zai iya shiga akwati ko guri mai duhu ya buya ba. To, Yusuf ina ya sa kansa. Yusuf. Ya Ubangiji na. Yusuf. Fito ya ɗana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya babana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyina. Me ka zo yi nan? Mun kasance muna wasa ne, na ɓuya a nan don kan 'yan uwana su gani. Fa'ika, ya kamata ki dinga kulawa da shi. Me kika ce kina yi a cikin gida Yusuf gashi ya zo zai halaka? Daman na ɗaukar wa 'yar uwata Rahila alkawari ba zan bar Yusuf ya halaka ba. Daga yau ba zan bar Yusuf a gurin kowaye ba. Ni fa ba zan iya rayuwa ba tare da Yusuf ba. Ki ji mana, mace tsohuwar nan da take ita ɗaya tana roƙonki ki janye abin da kika faɗa. Ba zan janye abin da na faɗa ba har abada. Ina fatan zan kasance nan gaba mai yawan kulawa gare shi. Ki sani cewa ya ke Fa'ika, ba na son Yusuf ya yi nisa da ni daga yau. Kafin ka ban sharaɗi, dama ɗaya kawai nake so a gonka. Fa'ika. Kin sani kwarai da gaske, Yusuf ɗabi'unsa ba kamar irin na sauran yara yake ba. Zan iya rabuwa da Yusuf ba ko da daƙiƙa ɗaya ba, kuma zuciyata ba za ta samu nutsuwa ba. A bani shi mu tafi, ko da 'yan kwanaki mu yi da shi. Ka taimake ni, kai min alfarma da agajinka. Ni fa har yanzu ina kan matsayina ba zai koma ba. Kwanaki 7 na baki. Ki dawo da shi.
kwanaki 7 in Allah ya yarda zan zo muku da shi da kaina. Tashi mu tafiya masoyina. Na gode miki Laila. Ba zan manta da kyakkyawar fahimtar da kai min ba. Ya babata, har yanzu baki gushe ba kina farke? Ba komai ya masoyina, wani abu nake tunawa. Ina kwananka ya masoyina? Sahon dare baki barci ba ya babata, duk sanda na farka sai in ganki a farke. Tunanin barinka gidan nan shi yake hana ni barci, ko runtsawa ban yi ba. Amma ni ya babata, ni ba so nake in tafi na barki ba, ni ina son ki sosai, kuma ba na so in koma gidan ubana in barki. Shin da gaske ne kana son babarka Fa'iƙa? Ina jin ƙanshin babata Rahila a gunki, ni ina son babata Rahila, kuma ina son yakumbota Laila, tana tausaya min, amma 'ya'yanta ba sa son haka, suna yi min gatse. Ya masoyina, shin da gaske kana son zama gun babarka? Na yi tunanin wata dabara da zan yi, amma sai ka taimake ni a kan yin haka. Tashi mu tafi gun babanka. Aminci ya tabbata a gare ka ya babana. Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Yawwa sannunku dukkanku. Na zo muku da amanar da kuka bani cikin kwanciyar hankali. Yawwa sannunki. Allah ya yi miki albarka. Zai sake zama a gunki wasu lokuta. Yusuf sannunka da zuwa. Idan kun shirya ni zan koma gidana. Ina gode miki da zuwanki a yau. Idan Allah ya kaddara wata ran ya koma gunki. Yusuf, zo mu je mu yi wasa. Na bar ku lafiya ya kai ɗan uwana. Me ya bambanci tsakanin Yusuf da 'yan uwansa? Amma ke wannan tambayar taki da ban mamaki take. Sai ki ce baki sani ba, Yaƙub da 'yar uwarsa Fa'iƙa suna fifita Yusuf akan 'ya'yanmu?
Basma. Ina kike? Gani nan ya shugabata. Ɗamarar babana annabin Allah Ishaq ya ɓata. Shin kin gani ne? Ban gani ba. Dole ne mu gaya wa mutanen gari abin da muke ciki. Ka sauka a hankali. شمعون يهوذا أسرعاء. Me ke faruwa ne yake yar uwata? Basma me ya faru? Ai ɗamarar annabin Allah Ishaq ce ta ɓata. Kun bincika ko ina da ko ina? Mun bincika. Wannan ɗamarar ita ce wacce babanmu annabi Ishaq ya bar mana. Tun a baya na taɓa gani a gun Yusuf. Da kun bincika da kun gan shi. Mun bincika mun tambayi kowa amma ba mu ga alamarsa ba. To yanzu ya aka yi? To ni na sani ne tun da na kawo Yusuf gidan nan da na koma ban gan shi ba. A cikinku akwai wanda ya taɓa ganin ɗamarar nan a gun Yusuf? Ko Yusuf ya bar shi a gidan fahika kafin ya zo nan? A bincika ko Yusuf ya ɗora a ƙugunsa ne. Kina zargin Yusuf da satar ɗamara? A'a, ni ban faɗi haka ba. Ya za a ce Yusuf ya ɗauki wannan abu? A sannu za mu bincika kowane guri, kuma zan iya caja kowa akan abin babana. In ba haka ne ba zan samu kwanciyar hankali ba. Yusuf shi kaɗai ne zai iya ɗaukan ɗamarar nan. Ba komai. Mu kwata-kwata ma ba mu san ɗamarar ba. Zan binciki Yusuf saboda kada in zargi kowa. Shin ka bani izini? Ba zan iya cewa komi ba fa'ika akan wannan abu. Wannan abu yana cutar da ni. Cutarwa. Ya ce ta zo bincika abin ubanta don ya ɓada. Shin akwai cutarwa a cikin wannan lamari? Ba komai. Ki rufe bakinki. Ki bincike ko ina a gidan. Hakika na ga ɗamarar. Yawwa, kun gani a inda nake zato shi ne ɗamarar Yusuf nawa. yaushe ka ɗauki wannan abun? Ba makawa shine ya sata. Ya ku mutanen garin Kana'an, kun ga abuna na same shi? Ki shiru ba komai. Ki je ki karɓa abinki ki tafi. Ba haka ake ba. Shin ka manta shirya da dokokin mutanen garin Kana'an? Dukkan mutanen garin Kana'an sun san cewa in mutum ya saci kayan wani in aka samu a gunshi zai kasance bawa ga mutumin da aka saci kayansa har tsawon shekara 4. Yanzu Yusuf zai koma bauta? Tabbas mutane sun san shari'ar ku. Yanzu ba za ki iya sassautawa Yusuf ba don ya yi sata. Ba zan iya sassauta masa ba. Ko da ƙwayar zarra ba, kai kana so ka manta da shari'ar mutanen Kana'an ne da ɗaɗɗiya. Wannan wace irin shari'a ce haka? Ni ba zan yadda ki kama ɗan 'yar uwata ba akan sata. Ku iyalan annabawa, ko ya fi cancanta ku zartar da shari'ar Allah a doron ƙasa. In ba haka ba, mutane sai su saba wa shari'ar Allah. Yusuf ai yaro ne, ya za a ce ya zama bawa? Babu bambanci tsakanin babba da ƙarami. Wannan sunna ce akan kowane ɗan adam. Ya kamata mu bi shari'a. Ni ban san kan al'amarin nan ba. Da na san wani abu daga ciki, da na faɗe ta. Da za ki yafe wa Yusuf. Sai mu roƙe ki. Tun da ya ɗauke min kayana, ni ba zan yafe masa ba. Sai dai Allah da manzansa su yafe mana.
Zo mu tafi ya kai Yusuf, daga yau ka zamar min bawa har zuwa shekara 4. Wannan shine ƙarshen abin da ake ƙulla mana, so da ƙauna da ake nuna masa ba su yi masa amfani a yau ba. Wata rana sai ka ga yaro ya sauya saboda wahala. Irin wannan satar ba a iya kirga shi. Ya zan yi in yafe mata, yar uwarka Fa'ika ta kasa renon yaron nan? Haka ne. Ba makawa Yusuf ya yi sata. Laila ya fi dacewa da ke. Ki je ki samu guri ki zauna. Ya masoyin babarsa, kai ne shugabana, ni ce baiwarka. Kai ne za ka gaji ubana, kai kuma kai ne shugaban gidan nan. Gadon wannan ɗamarar babu wanda ya fi dacewa da shi sai kai. Shin wannan ɗamarar za ta zamo mallakata? Yusuf. Yusuf. Me ya same ka? Me ya same ka? Aminci ya tabbata a gare ka ya babana. Ka bani izini in shiga gidanka ya annabin Allah. Ai ba wani abu kika yi ba. Abin da kika yi yana kan hanyar gaskiya ne. Kin karɓi masoyinki da hannayenki biyu. Afuwa da rangwami da haƙuri adon annabawa ne. Ina roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu. Ina roƙon Allah ya sa in zamo daga cikin waɗanda za ka yi wa afuwa. Babu komai ai, ni ban ga zunubin da kika aikata ba har da zan yafe ki. Me ke tafa da ku? Abin da ya sa na yi gaggawar zuwa da Yusuf, jiya da daddare ya yi mafarki yana son a fassara masa. Mu muna masa zaton alkhairi da albarka. Shaidani bai isa ya kusance shi ba, ballantana har ya shafe shi. Ya masoyina, mai ka gani a cikin mafarkinka? Na yi mafarki ni da 'yan uwana muna wasa a cikin Sahara.
wannan fasarar za ta yi min ɗan tsauri, amma insha Allahu zan yi ɗan nazari a kanta. Ya na ganku dukkanku a tsaye haka? Ku tafi mana. Ni ban san wannan fassarar ba. Wannan fassarar mafarkin Yusuf ne zai zama duk shugaban 'yan gidan nan. Ina zaton cewa su ma sun fahimci ma'anar fassarar. Baka ga alamar fushi a fuskar su ba? Ya wajabta a kaina ɓoye wannan abu, in ba haka ba sai a yi fushi da shi a ɗaura masa karan tsana. Zo ya kai ɗana. Ina mai ma albishir cewa rayuwarka a gaba za ta zamto mai girma da ɗaukaka. Hakika ubana Ishaq ya roƙi Allah ya sanya zuriyarsa ta zamto akwai annabawa da yawa. Ina fatan kai kana daga cikinsu, ya kai ɗana. Kai ne za ka zama annabin wannan al'ummar. Saboda haka kai ta farin ciki sosai. Ko kai ne muke ta jiran haihuwar ka tun ba yau ba. Baba, me ake nufi da aike? Je ki ɗauko min mayafi na. Ya ɗana, annabawa su manzanni ne daga Allah zuwa ga halittunsa. Ya turo su ne domin su shiryar da mutane zuwa ga hanya mai daidaiciya. Kada ka ba wa 'yan uwanka wannan labarin, in ba haka ba za su cutar da kai. Saboda me? Idan 'yan uwanka suka san abin da na sani, za su cutar da kai, su sa kishi da hasada a zukatansu, za kuma su zamo ma maƙiya. Maganar ka Yaƙub yana faranta min rai. Ya kamata in zamto ni ne mai rainonsa. In ka amince ka bani Yusuf in tafi da shi gidana. Rike shi ku tafi tare, amma ki kula da shi. Baba, mun barka lafiya. Allah ya kiyaye ku. Bayan ka dawo zan zo ma da shi da daddare ka gan shi. Kin san na daɗe ban fita jeji ba, amma zan dawo da yamma. ‘Ya'yanmu suna cewa baka ba su fuska kamar da. Babu komai, in Allah ya yarda zan yi gwargwadon halina. Yaƙub baya adalci tsakanin ‘ya'yansa bayan Rahil ta haifa masa Yusuf da Bilyamin. Na barki da kiyayewar Allah. Allah ya kiyaye. Yawanci da abincinmu muke zuwa jeji. Me yasa ya babanmu yau bamu zo da abinci ba, kai ka zo mana da shi? Dole ne a kaina in zo ga 'ya'yana. Ban sani ba ko wata ran in rabu da su. Zuciyarmu na farin cikin zuwanka wajen mu jejin nan. Babu wani a cikinmu da zai iya ƙure rayuwar duniya. Me yasa ka ce haka ɗana? Akwai wani mummunan abu da ya faru ne?
Yana damun mu rashin nuna damuwarka akan mu baba. Da ka samu Yusuf da ɗan uwansa shi yasa ka daina kula mu. Ai ba don komai na bawa Fa'iƙa rainin Yusuf ba, sai dan saboda ku. Saboda hankalin babarku da tausayinta ya koma kansa shi kadai, shi yasa na yi haka. Har yanzu babar mu tana tare da shi, ba abin da ya sauya, kuma baba Fa'iƙa tana sanya masa riguna masu kyau, tana kulawa da shi, mun kuma ba ta yi mana haka. Ina tare da ku yanzu. To amma ai ya kamata mu rayu da juna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da shi Yusuf da Bilyaminu da ku da kowa gaba daya. Baba, mu ba kamar Yusuf muke ba. Mu ne masu ƙarfi a gidan nan, da muke ɗawainiya da ayyuka na wahalhalu. Kuma ya za a ce Yusuf shi zai zama halifa a bayanka? Ai mafarkin da Yusuf ya gani, ai wani abu ne yake nufi daban. Ba Yusuf bane ya ce a mafarkinsa ya ga itacensa ya fi dukkan naku tsawo. Wannan abin yana nufin cewa Yusuf yana son kowa daga cikinku. Shi zai zama mai tausayawa da rangwame ga dukanku, kuma zai so ku kuma zai girmama ku. Ni da yadda nake ganin mafarkin ba yadda yake nufi kake fassara mana ni da 'yan uwana ba. Ina ganin cewa wannan yana nufin ba Yusuf bane zai zama halifa a bayanka ba. Idan Ubangiji Allah ya tabbatar da shi, ai shi ma zai taimake ku. Yusuf da Bilyaminu kamar ku su ma suke. Ni kuma ina son ku gabaki ɗayanku. Zan tambayi kowanne a cikinku Allah ya so ku gaba ɗayanku. Ku ne idanuna abin ganina, ku ne manya, kuma ku ne burina, ku ne abin dogarona, kuma ku ne barade a cikin iyalina. Bai kamata a ce ku ne za ku sa bakin ciki a zuciyan ubanku ba. Ya kamata ku ne za ku zama masu faranta masa rai, kuma ku ne barade a cikin iyalina. Babanmu ka yafe mana. Ku zo mu je. Kura ta zo gun dabbobinmu. A ina kuka zo da wannan? Da hannunmu muka kashe ta. Ta afka kan dabbobinmu sai muka taru muka kashe ta. Ba kwa jin tsoro wata ran ta samu iko akan cutar ku? Ba kya gani mu muka gama da ita? Muna fatan Allah ya ba ku ikon kulawa da mu 'yan samari. Ba shakka, kai ma kana daga cikinsu wajen kashe ta. Yana da kyau in taimaka musu, amma sai suka yi saurin zuwa kashe ta. Kawai muna zaune mun kawo abincinmu na rana, muna cikin ci. Kawai sai muka ganta ta afkawa dabbobinmu, sai muka taru muka kashe ta. Muka taru kowa ya nuna bajintarsa da ƙarfinsa. Wannan abu ne mai tsoratarwa. Ta yaya kuka taru kuka yi haka? Ni na bugi kanta da sanda, sannan Rabil ya samu dutse ya maka a kanta. Da a ce ba mu yi haka ba, da ta watsar da mu. Ya kai cona, da ma a ce ina tare da ku. Baba kai min izini in tafi da 'yan uwana kiwo. Ya masoyina, in Allah ya yarda wata ran za ka tafi tare da su. Yahuza, ku zo nan da sauri. Baba in tafi tare da su? Ku tafi.
lokacin da muka ce wa babanmu mafarkin Yusuf ɗaukakar Yusufa ne akan mu, sai ya ce a'a, wai son da yake mana ne yawa. To yana ganin yana son ku dukkanku ne? Gaskiyarki ne babanmu, Yusuf yana son mu gaba ɗayanmu. Wannan mafarkin ya fi ƙarfin a ce so ne. Wannan yana nufin cewa Yusuf zai zamo mafi ɗaukaka akan dukkanku. Kada ku yarda Yusuf yana son ya shagaltar da ku. Balhar tana cewa wannan mafarkin abin da yake nufi Yusuf zai zamo mafi ɗaukaka da daraja a cikinku. Wannan mafarkin in ya tabbata Yusuf zai fi kowa a cikinku. Mu muna son Yusuf kuma muna wasa da shi ko da yaushe. Shi babanku yana so ya ɓoye muku gaskiyar lamari, yana so ku so Yusuf kamar yadda yake son shi. Babata me ya same ki? Me ke gudana ya Yusuf? Ba kya gani ne ya shugabata? Ki je ki gaya wa babana. Ya annabin Allah. Ya annabin Allah, Baba Fahika shugabata ba ta da lafiya don Allah ka zo. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Baba ta Fahika ba ta cikin koshin lafiya. Fahika. Ajali ya zo min. Ni na sani kullum kina cikin ƙoshin lafiya. Me ya same ki kai tsaye haka? Ba zan iya magana ba. Ni na san cewa zan bar ku. Ku je ku kirawo likita. Ko akwai maganin da za ta sha ta warke. Ita ba ta cikin ƙoshin lafiya. Ni na san cewa zan tafi. Ka saurari maganganun da zan gaya ma. Na san abin da za ki faɗa a yayin da na zo gidanki. Ina roƙonku da Allah akan masoyina Yusuf. Ya yafe min kurakuran da na abin da na yi masa a cikin gidana. Cewa ya yi mun sata. Allah ya yafe min, kuma ku yafe min. Yusuf masoyina, kuma ku yafe min. Yusuf masoyina, ni na sa masa wannan ɗamarar
a cikin kayansa. Me yasa kika yi haka? Kar ki zargi kanki. Ka je ka gaya wa kowa. Masoyina Yusuf bai saci komai ba. Ina son in bar ma wasiya. Duk ku fita. Yusuf aya ne daga cikin ayoyin Allah, kuma rahamar Allah ne zuwa ga bayinsa. Mutane za su ringa yi masa hassada da baƙin ciki da nuna fushi da ƙyashi. Kar ka bar shi kaɗai ya ringa yawo har ya zamto ba ka ganinsa. Kar ya bar gurin zamanka, kuma kar ka yadda ka ba wa kowa shi. Fa'iqa. Allah ya ji kanki Fa'iqa. Ki gaida min da babata da babanmu Ishaqa annabin Allah. Kuma ki gaida min da matata Rahila da kakanmu Ibrahim badadin Allah. Kada ku yarda da kowa in ba Allah ba. Kar ku buƙaci kowa in ba Allah ba. Ku tambaye shi duk abin da kuke so. Allah shi ne abin roƙo. Shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Allah shi kaɗai ya san ha'incin maha'inci. Kuma shi kaɗai ya san abin da yake ɓoye a cikin zuciya. Kuma shi ne mai shaidawa da kulawa akan ayyukanku. Allah shi ne mafi alkhairi kuma abin dogaro. Idan kun kasance kuna son ni'ima, Allah shi kaɗai ne mai ni'imantarwa. Allah shi ne mai taimako mai taimakawa. Kada ku nemi bukatunku a gun halittu. Duk mutumin da ya nemi bukatarsa ko roƙonsa a gun wani Allah, to halaka ta tabbata a gare shi. Dole ne abin da ke ɓoye wata rana sai ya bayyana. Duk yadda aka ya ɓoye shi sai Allah ya bayyana shi.
duk ƙarfin masarauta sai Allah ya kaskanta shi a cikin kaskantattu in bai kwatanta gaskiya ba. Ku zo ku taru akan alkhairi tun kafin ranar tafiyar ku ta zo muku. Dukkanmu wata rana sai mun je mun iske ta. Ku zo dukkanmu mu taro mu yi mata addu'a Allah ya ji kanta. Ya Ubangiji na, ka sa Fa'iqa tana daga cikin salihan bayanka da waliyanka nagartattu.